Part 17. Bala. Bala yau Abdul kunna abun da zai kasance abun da zakai. Magani zaka nemo a saman kukan nan, ka gane? Eh bala, magani ake nema a saman kuka, to ka gane an ce a saman kuka yake. Eh so muke kawai wani action, ina cewa action kawai sai ka je kai tap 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 a ran za yi kukan nan. Amma ita kuka yadda tsayin. Ah ba bala, ai wannan sai muke ga da jarum tattaka kawai kai talle ka tattaka ka ga gane talle za kai garin goma bujiyar, ka gane in kai talle garin goma bujiyar. To normal mu mun san yadda za a yi kawai ku sheka. Ha ba. Kai wanda fada wai. Kada fada wai. Ba gani wallahi. To sai ka kace ji. Don ma mutane ne ya tsara kuma yake nan kaga bala a action don kuma zan kore ka da ka aiki wallahi zan kore ka da ka aiki yawa an action bala don ka kai kuma inda zaka yi mana fokus a zo kin nan haka anan za ka yi mana fokus inda za a samu hawan sa kan ka gane kai kuma bala tsalle za ka yi kawai ka san yadda kawai so muke mu ganka akan bishiyan ka gane kai kuma sarkin kyausayi zo mu na fikin ƙarya ka saka haska mana fuskar sa sosai inda zai hau bishiyan ka gane kai mana ne ya ji kamar yawa zai ci action bala ina ci mu an action sai ka tafi a guje kawai cap cap mu ganka a saman kan bishiyan nan ka ba ba bala me wai bi na ruwan ka ba kuka ba ko da dawa ce ya ce mana amma ne abin da nake gani kenan gan madara ta mu yawa dai mana focusing play shoot action bala ni na kaza ta ya kamin fa mari ni na mare ka bala da na zo jikin ka wace na buga ka kawo kan bishiya ba kawai ka je kawo kan bishiya ba ba ka je kawo kawai ka kawo mana kan bishiya bala ka je kawo bishiya mana ana neman magani a zo maman ka ce za ta mutu a je ake so ka dauko magani gani wallahi wannan ba an ka ake wannan bishiya ne ba za ka kawo ba wannan mutu ni ga kamara me nama kamare ni me nama kamare ni